ya mutane tsaye gaban Ubangiji. Babu wanda yake sanye da riga, ba wanda yake sanye da wando, ba wanda yake sanye da takalma, ba mai hula, mutane ana tsaye tsirara. Jira fa muke yi me Allah yake nufi da mu. Alhalin kasancewar kowane dan adam yana tsamata a yawan kalinda ba dini ya sha musu kai ba. Idan an zo aure ba su bincikawa kin mushriki ne ko ahlus sunna ne na gari. Billahi sami'il alim. من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أخوانا مسلمين ina muku gaisuwa ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yau za mu yi jana'izar aqidar ƴan kogo ne jana'izar qadiriyar riyadul janna yau lahadi 2 ga watan rajab hijirar babban jakadan Allah ko babban majidadin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin makka zuwa madina na da shekaru 1442 wanda ya daidai da 14 ga watan February haihuwar annabi Isa alaihi salatu wassalam kalmar Allah kuma ruhin Allah bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021 yarda Allah yau shine zama na farko akan wannan karatun namu mai taken aqidar jana'izar aqidar ƴan kogo jana'izar aqidar ƴan kogo
yau za a yi jana'izar ta a cikin birnin Sokoto. An haife ta ne a Kano, to amma ta mutu a Sokoto. To haka za mu yi jana'izar ta ga kyalle nan za a sa a yi jana'iza ko? Idan mun yi jana'iza ga kuma makabarta nan ta Kirista. Domin babu inda ya cancance ta face irin wannan makabartan. Muna da buƙatar ya zamanto a ƙara natsuwa a saurara. Wannan wata mummunar aƙida ce. Ko kuma in ce wani mummunan bala'i ne wanda tun karo Najeriya aka samu wasu mutane waɗanda suka yi daku na wata mummunar aƙida wadda ga abinda ya bayyano wannan aƙidar ta fi kusa da shi'a bisa ga sunna. Domin madugun wannan aƙidar ya ce kashi 75 cikin 100 na inda aka yi saɓani shi'a ta fi gaskiya bisa ga sunna. Don haka aƙalla dai an fi karkatuwa kenan zuwa ga shi'a ko? Babban hadafin wannan mummunar aƙidar ta ƴan kogo na farko shine cin mutunci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na biyu cin mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Na uku kuma cin mutuncin malaman musulunci. Waɗannan su ne manya-manyan hadufa, su ne manya-manyan manufofi na wannan ƙungiyar. Kamar yadda wanda duk ya biyo wannan karatun na ɗaya, na biyu, na uku a hankali zai fahimci haka. Ba za mu yi musu ƙazafi ko sau ɗaya ba. Duk abin da za mu kawo abin da suka faɗi ne. Sa'annan za mu ɗauke shi ɗai-ɗai-ɗai ya zama mai radde shi. Kawo yanzu ina da matsaloli na ƙudodi point guda 123 na tattaunawa. To daga cikinsu na tace na ɗauki muhimmai guda 50 waɗanda su ne nake so in buɗe su ta yadda ma dama aka tabbatar da ƙaryashi da ƙaryar 'ya'yan aƙidar kogo cikin waɗannan abubuwa guda 50 to ya tabbatu gare mu cewa ba su da gaskiya. Wanda ɓangaren waɗannan muna tuhummar su da cin mutunci Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Madugunsu a cikin karatun shi ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam as-sadiqul masduq bunsuru. Ya siffanta Annabi Muhammad da bunsuru. Sai dai kuma kada ku yi mamaki, yana cewa ƙoƙari ne yake yi ne ya kare Annabi, ya faɗa da hadisan ƙarya waɗanda aka jingina ma Annabi miyagun siffofi, amma kuma sai ya laɓa ta ƙarƙashin nan yana zagi Annabi. Kuna zaton mai zage Annabi zai zo cikin ku ya tattake ya zage Annabi kawai zai kwashe lafiya? To idan ana so a yi faɗa da hankalinku sai a zo muku cikin dabara a zage Annabi ku yi kabbara, sa'annan ya je gidan shi ya kwanta lafiya lau. Haka suke so ya zage Annabi kuma ku za ku yi mishi kabbara bayan ya gama zage Annabi, sa'annan ku tara mishi kuɗi, sa'annan ku girmama shi, sa'annan kuma yadda shi ya koma ba saraki a jikinku.
alhali bai da aiki shi zagi annabi, ya ce ma annabi bunsuru, ya ce cikin Bukhari nan ya gani, to za mu zo mu walwala gari da abawa. Sai kowa ya ji hadithin da ya ɗauko ce cikin Bukhari an ce ma annabi bunsuru, sai kowa ji wannan hadithin, shi ina ne cikin wannan hadithi aka ce ma annabi bunsuru. Sa'annan na biyu ya ce ma annabi kwarto. Na uku ya ce ma annabi ɗan luwaɗi. Na huɗu ya ce a'a. Na huɗu ya ce ma ya ce gida annabi ya fi bariki muni, domin ya ce annabi ya kwashi ƙatti guda biyar ya kai gida ne, ya ba su abinci sun ci, hadda ana shan ruwa da annabi da ƙatti ana sha, ya ce hadda misalta yake wai ana shan ruwa ƙat. Annabi ne da ƙattin cikin sahabbai ne, su ne suka zo ɗakin Aisha, kuma tana yarinya ba ta wuce shekara 15 ba, wai bayan sun ci sun sha sun ƙoshe, ce sai tunanin mai, sai tunanin jima'i, sai shawa. Wasu annabi ya ce musu in suna so su kwanta nan cikin ɗakin Aisha, in ba su so kuma su koma masallaci su kwanta. A cikin maganar shi yace kaga sai su kwanta nan, sai su wa Aisha layi, bi ma'ana wannan yayi lalaci da Aisha ya gama, wannan yayi, wannan yayi, da horon annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka tambaye shi yace cikin Bukhari, to za mu ɗauka hadisin mu fito da shi fili, mu gani shi hadisin ya faɗi haka ko shi ya faɗi haka. Na biyar ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, yana aika Ummu Sulaim ta je ta leƙo mai al'auran matan mutane cikin gidajensu. Ummu Sulaim ita ce mahaifiyar Anas bin Malik, wadda annabi ya ce ya ganta a cikin aljanna. To ita ce wai annabi ke aikawa gida-gida tana leƙo mai al'auran mata, tana zuwa tana ba shi labari. Ya ce Abu Huraira ya tuɓe zinjir gaba annabi, ya ce Anas ɗan Malik ya tuɓe zinjir gaba annabi, ya ce annabi ya shiga Khaibar zindir, sannan ya ce ma annabi wawa, ya ce mai sauna, ya ce an kashe shi manzon Allah aka kashe. Wasu da suka ji wannan maganar sai suka ji taya muni, aka ce akramaka Allahu, ya kamata a dan gyara maganar nan. Yace haka ne, ya dawo har kokarin kawo hujjoji, yake an kashe shi, an kashe annabi Muhammad. La haula wala quwwata illa billah. Yace annabi na zuwa gidan matan aure yayi kwartanci, yayi zina da su, don haka annabi kwarto ne. Ya dai faɗi maganganu masu yawa ka annabi, kuma ya jingina su a cikin littattafai, ko idan sun zo ma yana karatu har da ya da hadisi ake yi. To yau za mu yi musu wankin ɗan Kano matsakiyar kasuwa, za mu faɗa gaskiyar abin da yake cikin waɗannan littattafan. Ya ci mutuncin sahabban annabi bayan ya gama da annabi. Daga cikin cin mutunci akwai warware khalifancin Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Ya yi karatu wanda ke nuna babu shakka Abubakar ya yi kwacen khalifanci ne ga Imamu Ali, haka ma Umar, haka Usmanu, duka waɗannan khalifofi ne na kwaci. Sannan ya tuhumi Usmanu bin Affan zunnurain da zalunci, ya ce a zalumi ne, yana zalunta talakawan sahabbai, don shi ne ma talakawan sahabbai suka taru suka kashe shi. Sannan ya yi tuhummar lokacin Uthmanu da aka rubuta Qur'ani an yi maguɗi, don haka wannan Qur'anin bai cika ba, har ya ce da yana samun Qur'anin na ƙwarai, ya ce Qur'ani na Abdullahi ɗan Mas'ud, ya ce da ya ƙyari da wannan. Sannan yana tuhummar sahabbai da zaluntar annabi da munafunta shi ba wucewa te, ya ce sahabbai ba wucewar annabi sallallahu alaihi wasallam sun munafunci annabi.
cikin sa akwai masu kirkiro mu annabi ƙarya, sora ba mutane daga addinin da annabi ya karantar sun kawo sabon addini. Sa'annan ga maganganu nan masu muni game da waɗannan sahabbai daban-daban yana fani. Haka ma ciki ya ce sahabbai ba dukkan su bane alilai, wanda akwai littafi ya fi ɗari inda malamai ke cewa sahabban annabi gabaki ɗayan su alilai ne, to amma ya ce dukkanin waɗannan malaman ƙarya suke yi. Su mala Abdullahi bin Fodiye da suka rubuta wannan maganar, su Imamu Suyuti da suka zo da ita, su Ibn Hajirin, su Malikul Andalus shine Ibn Abdul Barri An-Namari, su Imamu Zahabi, ga malamai nan da dama da suka rubuta wannan magana, as-sahabatu kulluhum udulun, ya ce ƙarya suke yi. Wannan ƙirƙirarren magana ce, biya ma aka yi aka sawo wannan magana cikin musulunci. Sa'annan ga suka da zagi da cin zarafi na Anas bin Malik, yana ce mishi maƙaryaci, yana ce mishi menene babu abin da bai faɗi ka Anas bin Malik. Sa'annan yana daga cikin abubuwan da yake faɗi cewa Al-Mughira bin Shu'ba, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shi ma maƙaryaci ne, shi ma ya koya ma Anas ƙarya. Sannan yana ƙaryata Abu Huraira, sahabi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ga kuma suka ga Abu Sa'id al-Khudri, sannan ga suka ga sahabiyar Annabi Abu Bakarata Nufai bin al-Haris, sannan ya ma musanta sahabantakar wasu daga cikin sahabbai kamar Abu Sa'sa, ya ce babu ma shi, kirkiro shi aka yi. Anas bin Malik ya kirkiro shi domin ya zo da hadisin Isra'i da Mi'raji, domin ya ce shi bai yadda da an tafi da Annabi sama ba. Wannan tafiyar da aka yi da Annabi ya gana da Allah ya ce ƙarya ce, ba a yi wannan tafiyar ba. Sa'annan ga suka ga mahaifiyar Anas bin Malik, ya ce tana zina tare da Annabi, ita karuwa ce wane ne farkonta, shi ne Annabi. Sannan ga zagin Muawiya bin Abi Sufyan, Muawiya ibn Abi Sufyan yana zage shi zagi irin wanda ya ga dama. Sa'annan ga zagin sahabbai waɗanda suka goyi bayan Muawiya ibn Abi Sufyan lokacin da ya yaƙi da Ali, da ma suka ga sahabbai irin su Talha ibn Ubaidillah, irin su Zubairu bin al-Awwam, Ibn Safiya, duka ya suka gare su. Za mu zo duka mu bubbuɗe waɗannan maganganun, babu inda za mu yi shi kage. Don haka masoyan shi, mabiyan shi su kwantar da hankali, za su ji abin da za mu faɗi, ba za mu yi shi kage ba. Domin duka waɗannan abubuwan yana cewa cikin littattafai ya ɗauko nan ya karanto. To alhamdulillah, Allah ya samu mallaki littattafan tuni, kuma mun bibiyi littattafan tuni, mun sa abin da ke cikinsu. Duka waɗannan abubuwan ya ce cikin Bukhari da Muslim, cikin menene? Yanzu ɗan Fodiyo ya yi karatun Bukhari from A to Z, from cover to cover, ya gama ya ce jama'a ku je ku yi karatun Sahihul Bukhari, ingantaccen littafi ne. Mala Abdullahi ya rubuta littafi musamman na yabon Sahihul Bukhari. Ashe su ɗan Fodiyo za su ga wannan zagin da cin mutunci Annabi da cin mutuncin sahabbai a cikin Bukhari, sa'annan su ce aje a yi? Idan sun gani sun ce aje a yi, kenan ba mutanen kirki ba ne. Idan ko sun kasa gani, kenan jahilai ne, shi ne mai ilimi. Ku kalli irin wannan. Sa'annan ya ɗauki wani sahabi da ake kira Jabir bin Samura, ya ce mai maƙaryaci, wanda ya ce ya yi sallah sama ga 2000 tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ɗauki hadisi a Sahihu Muslim, ya ma hadisin kace-kace na zage-zage na aibantawa, bugu da ƙari, ya ce babu azabar kabari, ya ce babu adadin mata da mutum ke aure, ba mace ka aure 100 ma, indai kana da hali ka aure ko mata nawa kake iya aure, ba a yi mi'raji da Annabi aka je da shi sama ba. Ga maganganu nan masu muni da dama da ya faɗi, kuma idan ya faɗi yake karantawa ya yi. Na ji wani daga cikin ɗaliban shi, wai rajin yake mayarwa,
yace wasun ce mala ya ce qur'ani bai cika ba to ba fa cewa ya ba shi cewa ya karanta gashi nan qur'ani bai cika ba mala ya karanta karantawa yayi to da ya karanta kuma sai ya yadda kuma yazo yayi mummunar fasara ko da inda ya fassara irin wadda sauran malamai ke mu wadannan littafan to da bai ga aka san abinda sauran malaman suka gani ba to kun ga matsaloli ne masu fadi masu yawa warwarar su kuma abuna mai daukar lokaci don haka zamu rika hada iri wannan karatun akai akai muna daukar matsalolin muna warware su a yau zan yi kokari in gani idan zan iya warware waɗannan biyar din da na so in tsara su yadda ya kamata sai zan ko lafiya ma ba ni da har na yanke hukuncin ma ba za a yi karatun ba sai wuraren azhar yau sa'annan dai na ji bari in dauri in taso in yi karatun sa'annan na fara tsara karatun ma so tsakanin azhar zuwa la'asar sannan ne na hada karatun na zo yanzu za a yi wankin dan Kano ma a karkacewa na farko zan dauki ce wanda ya annabi bunsuru zan dauki wannan magana ta ce ma annabi bunsuru wai ina gane ta ce cikin sahihu muslim to zan dauko sahihu muslim in karanta muku ku ji shin an ce ma annabi bunsuru a ciki ko ko shi ya kirkiro bunsuru ya ce ma annabi na biyu zan dauki magana da ya cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam wai ya kasance yana tsutsar zakarin imamul husain radiyallahu anhu wai yana karamin yaro manzon Allah na sa baki ya tsoci zakarin shi la haula wala quwwata illa billah ya uwa musulmi manzon Allah ne fa wallahi ko kafiran makka ba su cutar da manzon Allah irin wannan cutarwa ba wallahi ko kafiran makka ba su cutar da manzon Allah irin wannan cutarwa ba amma ba mamaki karantarwa ce wanda ya je dauko ta wasu yahudawa akwai yahuda guda biyu da ake kallo mujaddidai ne wai na addini kowannen su kallo yake mujaddidi ne to amma mujaddidin musulunci wai ya mutu ko ba musulmi ba cikin su babu wanda ya kalmar shahada wasu da yin musulunci kokari amma sun mutu bisa ga addinin su na Christianity da sauran aqidun su na yahudawa akwai wanda ake kira Joseph Schach sannan akwai Ignatius Golzia waɗannan su biyu dinnan su ne suka kirkiro wannan zagi da cin mutuncin sahabbai da annabi da kuma malaman musulunci su suka assasa inda aka samu su subhi suka dauka suka yi rubuce-rubuce aka samu irin su Magolius su ne yake bi yanzu ya aje Imamu Malik ya dauki Magolius ya aje Imamu Ahmad Imamu Ahli Sunna wal Jama'a as-sadiru tahta al-mihna mutun ya aje Imamu Ahmad bai ga na dauka ba sai Ignatius Golzia ya aje Imamu Shafi'i ya aje Imamu Bukhari Amirul Mu'minin fil Hadith Al-Kabash Al-Natif Imamu Al-Muhaddisi ka aje irin wannan kace zaka dauki su Joseph Schach da ire-iren waɗannan mutanen waɗanda yahudawa ne sun yi rubuce-rubuce dama suna da tsananin ƙiyayya da annabi sallallahu alaihi wasallam ba su so annabi duniya ba wanda bai so annabi kamar ba yahudi wannan ya tabbatu bi nassil qur'ani Allah madaukakin sarki yake cewa la tajidanna ashaddan nas a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون
Allah matsaƙarfi yake cewa la tajidanna wallahi kuma tabbas ga nunin tawkidi nan musaqqala banda lamul qasmi wanda ta zo a farko za ku sami ashaddan nasi mafi tsananin mutane adawatan ga adawa lillazina amanu ga mu'minai al-yahuda sune yahudawa za ku samu yahudawa a matsayin mutane mafi tsananin adawa ga mu'minai a duniya babu wanda yake kiyaye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yahudukum a tafsirin mu na Ramadana ma na ba mu labarin inda suka zo su tola kabarin annabi lokacin shugabancin Nuruddin Mahmud Zanki mun san da wannan don haka suna kiyaye da annabi fiye da yadda aka zato to sune yake bi suna zagi annabi yana daukowa yana jingina mu manyan malaman musulunci sa'annan na uku ya ce wai an yi auren annabi sallallahu alaihi wasallam da nana Khadija cikin maye sai da kowa ya sha giya annabi ya sha giya ya bugu Khadija ita ke dafuwar giyan sa'annan uban Khadija da iyaye annabi duka suka sha giya suka yi tafir cikin maye aka yi auren to za mu soki wannan yau da yarda Allah idan dai akwai lokaci mu fashe ban kowa ya ga abin da ke ciki shi na hudu cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Anas bin Malik yana koya mishi wanka yana nuni al'aurar Anas bin Malik ya nuni ya aza hannu ne ga dubura Anas ya ce ka wanke nan ya aza hannu ga nan yana gwada mishi practical shi kuma Anas na tsirara ka dibi irin wannan ka jingina ma annabi shi sannan na biyar akwai wani hadisi dake cikin sahihul bukhari domin ina so in kawo hadisin da ya karyata a cikin bukhari din daga cikin nau'in abin da zamu karanta wannan hadisi shine hadisin birai wanda zan kawo science na zamani kuma zan kawo maganganun malamai zan kawo hadisai zan yi mishi ruwan sama na malaka ta hadisai kan wannan matsalan don haka zai gani game da wannan matsalan yana kokarin ƙaryata sahabi yana ba a yi ba ƙarya ce aka yi to yau zai ga an yi ba ƙarya ce ba na farko magana ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam bunsuru hadisi ne da imamu muslim ya zo da shi a cikin littafin shi na sahih ga sharhin muslim nan na imamu nawawi wannan juz'i na biyar ne mujalladi na biyar ne wanda yana dauke da juz'a guda biyu juz'i na tara da juz'i na goma ga yana sahihu muslim bi sharhin nawawi hadisi na 1403 a cikin sahihu muslim hadisi na 1403 a cikin wannan littafin na sahihu muslim mana yana cewa babu nadibi mara amura atan fa waka ati nafsihi ila anya atiya imura atahu au anya atiya mura atahu au jari yatahu fa yuwaki aha in mutum yaga wata mata ta bashi shawa annabi yace to ya koma wa mata tai ko buya tai ya sadu da ita an gane to shine nan imamu muslim ya mabadi yace haddathana amr ibn ali haddathana abdul a'la haddathana hisham ibn abi abdullah an abi zubair an jabir anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a imra'atan fa atamra'atuhu zainaba wa hiya tam'asu mani atallaha faqada hajatahu ثم خرج الى اصحابه فقال ان المراه تقبل في صوره شيطان وتدبر في صوره شيطان فاذا ابصر احدكم امراه فلياتي اهله فان ذلك يرد ما في نفسه
bancin mala ya kawo isnadi nan ba wajen karatun abu abin nan ibnu majah bane muna yin abin a gurguje balle mu dauki isnadin mu ce za mu tattauna to sai dai kuma akwai abin lura an ce an abi zubair an jabirin ko daga abu zubair al-makki ya zo da an ana daga jabir wannan point din za mu yi magana a kan shi amma mu fara fassara hadisin mu ji inda aka ce mu annabi bonsuru cikin wannan hadisin domin da ya karanta wannan hadisin sai ce wai gashi an ce mu annabi bonsuru an fahimta kowa ya kashe kunne ji ina aka ce mu annabi bonsuru cikin wannan hadisin ya kawo shi daga Jabir bin Abdullah al-Ansari Jabir yace anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam hala amura atan yaga wata mata yana zo na cikin sahabban shi sai wata mata ta fuskanto ya daga kai ya dube ta haka fa atamura atahu Zainab sai ya gema matar shi Zainab wa hiya tam'asu mani'atan laha alhalin ta fara jimar fatarta an gane ma'as nan yana nufin farawar jima kamar ta kama murzacca fata ba hajatahu da ya je same ta ya neme ta ya je biya bukatar shi da waye biya bukatar shi matar shi wa Zainab summa kharaja ila ashabihi fa qala sannan sai fito musahabban shi yace innal mar'ata lalle mace to qabilu tana fuskantuwa ne fi surati shaytani a cikin surar shaydan wato dibiru sa'annan tana bada bayani fi surati shaytani a cikin surar shaydan fa idza absara ahadukum mar'atan idan ɗayan ku yaga wata mace ta bashi shawa to kada ya je ya zina da ita kada ya neme ya zina da ita falyati ahlahu ya je ma iyalin shi fa inna zalika domin yin haka ya ruddu ma fi nafsihi yana mayar da abin da ke cikin zuciyar shi na kwadan yin zina iyakar hadisi annan akwai inda aka ce ma annabi bunsuru bunsuru mun san ma dabba ce wadda aka sani da harka ta saduwa zai barbaran wadda ta haife shi ya yi barbaran ƙauna shi ya yi barbaran ya shi ko duka yana bin su so idan ka ce ma'annabi bunsuru to ka fassara shi a matsayin mutum wanda yake zina da mahaifiyar shi ya yi da ƙauna shi ya yi da yashi ya yi da kowace irin mace to a wannan hadisi an ce annabi ya zina menene annabi ya karantar da mu idan ɗayanku ya ga wata mace ta bashi sha'awa to ya koma zuwa ga iyalin shi domin in ya koma ma iyalin shi wannan zai kasance kamar warkarwa ga abin da ke cikin zuciyar shi na wannan sha'awar kada ya daya aikata zina Imamun Nawawi yake faɗi a shafi na 181 yace inna ma fa ala haza ai annabi ya aikata haka ne practically ya gama cin ya dawo yayi suna practical bayanan lahu wato a matsayin bayani ga sahabbai wa irshadan da kuma shirwa limayan bagilan da abinda yake wajibi gare su an yaf'aluhu wato su aikata shi fa allamahum bi fi'lihi sai ya karantar da su ta hanyar aiki ne to misa aka ce annabi ya ga sha'awa shikenan tunda annabi ya ga sha'awa ya je ma iyalin shi kuma fa ya aikata wannan ne don ya karantar an fahimci wannan don ya gwada musu ya aikata haka ne to shikenan sai ce wai wannan hadisi Imamu Muslim ya ce ma annabi bunsuru shin Muslim ya ce ma annabi bunsuru ko shi wannan hadisin kun ji shi ko ba ku ji ba idan akwai abin da na rage kada a bari in tashi da wannan gure in dai na rage alifin cikin wannan hadisi wanda ban faɗi ba kun ji iyakar abin da Imamu Muslim ya zo da shi nan
shine dukkanin malaman musulunci suka karanta kuma shine abinda malamai suka gani. To ina ambaton bunsuru yake nan? In ko babu shi kenan, wa yace mu annabi bunsuru? To wannan shine asalin sadda ya fara ce mu annabi bunsuru da ya karanta wannan hadisi, ita ce hujjar shi. Farkon ya fara kira annabi da wannan kalmar ta bunsuru ta amfani da wannan hadisin ne. Sannan koda cewa an kai bunsuru, ai gwamma kai kokari ka kawo cewa hadisin bai inganta ba ko, tunda hadisin ma yana da matsan inda ake iya suka gare shi. Abu Zubair al-Makki mudallisi ne, malamai sun tabbatar da haka. Kaje ka diba tarjamar shi a cikin littattafai daban-daban, samu tarjamar shi a cikin Tahzibul Kamal, samu ta a cikin Tahzibul Tahzib, samu ta Ibn Hajarin ma ya ambace shi a cikin Tabaqatul Mudallisi, yana cikin malamai masu tadallisi waɗanda ba a karɓar ruwayarsu sai sun yi bayanar da tahadisi, kuma nan ya zo da shi da an'ala. Tirmidhi ya zo da wannan hadisin, na bi hadisi a Tirmidhi shi ma da an'ana yake. Abu Dawud ya zo da shi, na bi shi a Sunan Abi Dawud shi ma da an'ana yake. Imam Ahmad ya zo da shi, na bi shi Al-Musnad na Imam Ahmad, sai dai same shi da tahadisi. To sai dai cikin isnadin kuma akwai Ibn Lahiya. Ibn Lahiya malamai sun yi ittifaki akan cewa da'ifi ne ta gefen haddashi. An fahimci wannan? Don haka ba a karɓar ruwayar Ibn Lahiya, tunda Ibn Lahiya da'ifi ne, ashe wannan ruwayar ba za ta taimaki wannan ruwayar ba ko? To cikin bibiye-bibiye isnadin hadisin na je na same shi a cikin Sunanul Darimi, ya zo daga wani sahabi wanda ba Jabir bin Abdullahi ba. Wannan sahabin shine Abdullahi bin Mas'ud a cikin Sunanul Darimi hadisi na 2215. Imamu Darimi yana cewa babu rajuli yaral mar'ata fa yakhafu ala nafsihi, babu rajuli yaral mar'ata fa yakhafu ala nafsihi. Yace akhbarana qabisa, akhbarana sufyanu an abi ishaq an abdullah ibn hallam an abdullah ibn mas'ud qal ra'a rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ra'atan fa a'jabathu fa ata saudata wa hiya tasna'u diban wa indaha nisa'un fa aqlaynahu faqada hajatahu ثم قال ايما رجل راى امراه تعجبه فليقم الى اهله فان معها مثل الذي معها. بنت يا كان اسنادي وندي صحيح دغ عبد الله بن مسعود cewa manzo Allah ya ga wata mata ta burge shi sai ji ma matar shi sauda. Kun ga ba Zainab ba ko? Alhalin tana hada turare kuma gurin ta akwai mata sun taru. Sai annabi ya kira ta cikin daki. Kana da muka kira matar ka daki ko? Suka ke bantu faqa da hajata hu yadda ya bukatar shi. Sannan ya fito da sahabban shi. Sun makale sannan yace ayyuma rajulin ra amr atan. Yace dukkanin wani namiji wanda ya ga wata mace ta ujibuhu wanda ta bashi sha'awa ta burge shi. To fa liyaqum ila ahli ya miƙe zuwa ga iyalin shi. Fa inna ma'aha mithla allazi ma'aha. Domin abinda ke ga waccan da ta burge shi shike ga matar shi. Suna da bambanci? Ko kadai ne? Don haka abinda ke ga waccan shike ga wannan matar ta, ka je ga matarka, kada ka je ka abuka ma haram. To wannan yana da kyau, isnadi ne mai kyau. Sannan na same shi a littafin Shu'abul Iman na Imam Al-Baihaqi don takaitawa, ka je ka duba hadisi na 2436. Sannan gashi na a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha. Silsilatul Ahadisi Sahiha hadisi ne tabbatacce wanda babu ko shakka, yana cikin wannan littafin na Silsilatul Ahadisi Sahiha. Cewa idan mutum ya ga mace wadda ta burge shi, ya koma zuwa ga iyalin shi,
duk abin da ke ga waccan wanda ta burge shi ai shike ga iyalin shi yazo da shi wata ruwaya ta Imam Ahmad a cikin Al-Musnad da kuma Imam Tabarani a cikin Mu'jam Al-Awsat da dai sauran malaman da suka ruwaito shi daga Abu Kafsha Al-Anmari wani sahabi ne ake kira Abu Kafsha malamai sun sabani game da sunan shi siyasa ya fi shahara da alkunyar shi wasu sun ce sunan shi Amr bin Sa'ad wasu kuma sun ce Sa'ad bin Amr wasu sun ce Amr bin Sa'id wasu kuma sun ce Sa'id bin Amr wasu sun ce kuma Amir bin Abi Kafsha babu shakka dai sahabi ne Imam An-Nasa'i da Ibn Majah sun yi ruwaya gare shi cikin masu kutubus sita sannan yana da total jimilla na hadisi 11 da ya taba ruwaituwa sahabi annabi ne kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisan fi ashabihi fadakala summa karaja waqta sala waqta dikta sala fa qulna ya rasulullahi qad kana shay'un ala ajal maraddi fulana fa waqa'a fi qalbi shahwatun nisa'i فأتيت بعض أزواجي فأصدتها فكذلك فافعلوا فإنه من أماثل أعمالكم إتيان الحلال duk hadisan suna tarantar da ka zo ma halalinka in ka gama ci ta burge ka ka zo ma iyalinka don haka hadisin ya inganta kenan ko shi yasa ba za ka same shi cikin da'ifu Abi Dawud ba ba za ka same shi cikin da'ifu Tirmidhi ba ba za ka same shi cikin duka inda ake raunanawa ba saboda yana da shawahid waɗanda suka taimaka ma ruwaya Abu Zubair Al-Makki an Jabirin ta koma ruwaya wadda take ingantacciya so don Allah a cikin wannan hadisin fara washi zuwa ƙari washi akwai inda aka ce ma Annabi Bunsuru tunda ko babu inda aka ce ma Annabi Bunsuru wa ya kira Annabi Bunsuru kenan kun ga shi ya kira Annabi Bunsuru kenan ko wannan matsala ta farko kenan babu inda aka ce ma Annabi Bunsuru a cikin waɗannan hadisan sai mu je ga matsala ta biyu tunda kai kaji dama an ce idan kunni ya ji jiki ya tsira to muna fatan jikin ya tsira kun ji hadisin da ake karantawa a ce ma Annabi Bunsuru kun ko ga kenan shi yake tun da gashi babu shi cikin musulmi din na biyu sai hadisin da yake cewa ya karanta Annabi na tsuntsa a zakare Imam Hussein la haula wala quwwata illa billah la haula wala quwwata illa billah wallahi ƙarya yake babu wannan hadisi a ko ina abin da ya soye yi ya soye wata ciwa-ciwa ne ya dauke wani hadisi da ifi sannan kuma duk da hu da ifi na ya bar shi a matsayin da ifi ne ma bai bar shi ba kuma sai da ya juya shi ya yi daidai da abin da yake so sa'annan ya faɗi shi ko a hadisin da ifi babu sannan wannan hadisin ba cikin Bukhari yake ba cikin Muslim yake ba yanzu haka shi kila hanya ɗaya ya sani ta hadisi ni sai da naje na lalaba na fitar da hanyoyi biyar na wannan hadisin hanya ta farko ta zo daga Jabir bin Abdullahi Al-Ansari hanya ta biyu ta zo daga Abdullahi bin Abbas hanya ta uku ta zo daga Zubair Abu Zubayan hanya ta hudu ta zo daga Abu Layla Al-Ansari hanya ta biyar ta zo daga Anas bin Malik Al-Ansari duka hanyoyin nan babu inda aka ce Annabi ya tsotsi zakarin Imam Hussein babu shi amma bari mu karanta mu ga abinda ke cikin hadisi sannan hadisin da ifi ne
malamai suna kawo shi ne domin ka san ƙaryar da an kawa annabi, ko da wani ya yi ƙarya zo ya faɗa maka sai ka ce to ai na riga na sani, alimtu shara la li shari lakin li tawaqqi. Ga littafin al-mu'jam al-kabir nan hadisin ya zo ciki, muna da littafin irwa'ul galil fi taqrij ahadith manaris sabil, amma za mu ɗauki abin daki daki. Mu fara da hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari. Wannan hadisin na Jabir bin Abdullah al-Ansari a taƙaicen taƙaitawa, Ibn Asakir shi ya zo da shi, ya zo da shi a cikin tarihu Madinati Dimashq, tarihu Madinati Salam, wannan mujalladi 80 ne, volume 1, volume 2 har volume 80. Imam Ibn Asakir yazo da wannan hadisin kamar haka, yace haddathana Abul Qasim Ali ibn Ibrahim wa Abul Hasan Ali ibn Ahmad an Abi Mansur bin Zuraik qala haddathana Abu Bakr Ahmad ibn Ali al-Khatib an al-Azhari عن المعافي بن زكريا عن محمد بن مزيد بن علي الأزهر عن علي بن مسلم التوسي عن سعيد بن عامر عن قابوس بن زبيان عن أبيه عن جده عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يبهج فتزي الحسين ويقبل زبيبته ويقول ويقول لأن الله قاتلك. قلت من هو؟ قال رجل من أمتي يبجد إترتي لا تناله شفاعتي. Kun ji da hadisin yake ga isnadin shi ga kuma matanin shi, cewa daga Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, Jabir ya ce wai hadisin fa da ifi ne kuma na ƙarya ne, maudu'i ne, malan da ya kawo shi sai da ya ce hadisin ga na ƙarya ne, don haka sun kawo maka shi ne domin ka san ƙaryar da aka wa annabi, kuma wa ya ƙirƙiro wannan hadisin ɗan shi a ya ƙirƙiro shi. An fahimci wannan? ‘Yan shi’a suka ƙirƙiro shi, sannan muna da ire-ire na cikin littattafan na ‘yan shi’a. Idan lokaci ya yi za mu fito da littattafan na ‘yan shi’a mu karanta, ga shi sun suka ruwaito ma hadisin. Asali suka ciro shi suka so su kawo muna, malamanmu suka rubuce suka ce to ku san da wannan ƙarya ce aka wa annabi. Cewa Jabir ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, yabhij fakhizay al-Husaini, ya buɗe cinyoyin Husaini, wa yuqabbil, yana sumbatar zabibata huwa tan zakare shi, sumbata ba tsutsa ba. Akwai bambanci tsakanin me sumbata haka da kama haka a tsutsa ko? Wa yaqulu, yana cewa la ana Allahu qatilaka, Allah ya la'ani wanda zai kashe ka. Qultu, sai Jabir ya ce, sai na ce man huwa, wane ne zai kashe al-Husaini kuma? Qala, ya ce rajulun min ummati, wani mutum ne daga cikin al'ummata, yubdidu itirati, wanda yana ƙin anafin zuri'ata, la tanaluhu shafa'ati, ceto na bai samu shi, wanda ni ina da tabbas cewa wanda ya kashe ma al-Husaini ɗan shi'a ne, kuma su kansu ba su musu cewa ya tuba da shi'a, aka shirya plan da shi, aka je da shi ya shiga cikin sojojin Yazidu, aka je aka kashe al-Husain, don shi ne ana kashe al-Husain. Ummu Salama ta ce Allah da ya la'anci mutanen Iraki sun kashe mana Husain. Muna da hadisai, muna da hujjoji, amma cikin littattafan na shi a cewa su suka kashe shi da kansu.
to wannan hadisin malaman mu sun ce hadisin ƙarya ne, sun kawo ne shi domin mu san ƙarya ne, da Ibn Asakir ya kawo ga hadisin cikin tarihin Madinati Damascus, tarihin Madinati Salam, yace qala al-Khatibu hadha hadisun mawdu'un, wannan hadisin ƙarya ne, yace sanadan wa matanan. To kana daukar shi kai magana da shi, kai baka da lalabe, sai inda magana ta zo mai muni game da annabi ita kake so, ko da ifi ya ce zaka dauko kai ta yadawa, kana tafi gefe-gefe, baka karantar da mutane sallah, baka karantar da su azumi, baka karantar da su komai, sai wadannan rigingimu. Yace bai nisani cikin tunanina an ya kuna Ibn Abil Azhari, cewa Ibn Abil Azhar wada'ahu, shi ne kirkiro wannan hadisin, summa nasabahu ila qabusi, sannan nasabta shi zuwa ga qabus an abihi an jaddihi an jabirin. Ibn Asakir da kanshi ya faɗi, ya ce hadisin da'ifi ne ko? So wannan qabus bin Abi Zabyan ɗaya ne daga cikin da'ifancin hadisin, ga shi nan ciki an ce an qabus ibn Zabyan an abihi an jaddihi an jabirin ko? Daga qabus ɗan Zabyan, daga babare, daga kakane, daga jabir. To wannan qabus ɗan Zabyan ɗin a kula, malamai sun da'afa shi, Imamun Nasa'i ya ce da'ifi ne, Ibn Hibban ya ce da'ifi ne, Abu Hatim Ar-Razi ya ce da'ifi ne, don haka malamai suka tabbatar da da'ifi ne. Ka duba cikin, ka duba littafin Mizanul I'tidal fi naqdir rijal na Al-Hafiz Az-Zahabi, mujallad na 5 shafi na 445, sa'annan ka duba silsilatul ahadith ad-da'ifa karkashin hadisi na 2029, idan kana so sai ka je mujallad na 5, mujallad na nawa, mujalladi na 5 shafi na 44, zaka tarar da wannan hadisi, zaka tarar da wannan rajul din Qabus bin Abi Zabyan, mala yana bayani akan cewa da'ifi ne, malamai sun riga sun san da'ifin mutum ne. Kun ga da'ifancin hadisin na farko ko? Cewa cikin isnadin shi akwai Qabus bin Zabyan. Da'ifanci na biyu, akwai Muhammad bin Mazyad bin Abil Azhar, malamai sun ce wabba'un, maƙaryaci ne. Imamu Khatib yake shi ma ya ƙirƙiro wannan hadisin. Imamu Dharqutni ya ce da'ifi ne, rawaya anhu ahadithun mawdu'a, awaito hadisai mawdu'ai daga gare shi. Imam Abul Hasan Al-Furaj ya ce ittafaqa ahlul hadisi ala annahu wabba', malaman hadisi sun yi ittifaqi akan cewa maƙaryaci ne. Imam Marzabani ya ce kazzabahu ashabul hadith, ka duba littafin Mizanul I'tidal fi naqdir rijal na Al-Hafiz Az-Zahabi, juz'i na 6 shafi na 330, Imam Az-Zahabi yana cewa hadha hadithun mawdu'un, wa Muhammad ibn Mazyad bin Abil Azhar yace kazzab. Haka ma Imam Shawkani a littafin shi na Qawa'idul Majmu'a, juz'in farko shafi na 388, ya ce wannan hadisin na Jabir wanda ake magana annabi ya sumbanci zakarin Al-Husayn bin Ali, ya ce Khatibu ya ce mawdu'un sanadan wa matanan. Ibn al-Jawzi ya zo da shi a littafin shi na al-mawdu'at, ya ce hadisi ne mawdu'i, ƙarya ce aka ƙirƙiro ma annabi. Ka duba kitabul mawdu'at na Ibn al-Jawzi, juz'in farko shafi na 307. Sannan Imamu Suyuti ya zo da shi a littafin shi na lali al-masnu'at fil ahadith al-mawdu'at, juz'in farko shafi na 358, ya ce hadisin mawdu'i ne. Allahu akbar. Illa hadisin ta uku,
akwai yin kidai cikin isnadin hadisin Sa'id bin Amir wanda ya ruwaito daga Qabus bin Abi Zubayan bai taɓa ruwayar hadisi ga Qabus ba malamai sun tabbatar da sai bayan rasuwar Qabus sannan aka haife shi ina yaje ga Qabus sai bayan rasuwa ta sannan aka haife shi ma Kadiba Tariku Baghdad na Imam Khatib al-Baghdadi juz'i na uku shafi na 290 zaka tabbatar da haka illa ta hudu an jaddihi wannan jaddu Qabus malamai sun ce ba amma sani ba ko kafiri ne ila ma kafiri ne balle ma a ce yautar ruwaya to irin wannan ruwaya zaka dauko ka ce gata kana fada ma yan jarida ni yanzu ma nake bincike a wani hadisin inda aka ce manzon Allah ya tsotsi gaban Al-Husaini bin Ali bibi wannan kazamtar kaza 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 hadisi ne mawdu'i daga Jabir bin Abdullah al-Ansari nabi akwai hadisi Abdullah bin Abbas wanda Imam Tabarani ya zo da shi a Mu'jam al-Kabir a lokacin da yake wannan magana yana rike da Mu'jam al-Mu'jam al-Kabir na Imam Tabarani juz'i na 6 shafi na 75 shine hadisi na 1012 da 449 ga al-Mu'jam al-Kabir nan na Imam Tabarani littafin Allah ya samu na da su Imam Tabarani yake حدثنا الحسن بن علي الفصوي سنا خالد بن يزيد البصري سنا جرير عن قابوس بن ابي زبيان عن ابيه عن ابن عباس قال رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم كي ودان عباس يتي ناغا منزون الله صلى الله عليه وسلم فرج فخذي الحسين يا بودا تشيويون حسين وقبل زبيبته يا سنباشي زكريا حسين وانا حديث تكي إصنار شأقوي قابوس بن أبي زبيان ناية بياني أكل شواء ضعيفي نيكو قابوس بن أبي زبيان ضعيفي ني سنوانا حديث الحافظ ابن حجر الأسقلاني ياظول شيء لتافن شيء نتلقيس الحبير جزئي نفرقو shafi na 127 yace wannan hadisin hadisi ne mai rauni Imam Shawkani ya zo da shi a Nailul Awtar juz'i na 2 shafi na 53 yace hadisi ne da'ifi kike izadin shi akwai Qabus bin Abi Zubayan da'ifi ne an fahimci wannan hanya ta uku da yazo ya zo ta hanya Abu Zubayan ibn Abi Dunya shi ya zo da shi a cikin Kitabul Iyal juz'in farko shafi na 376 hadisi mai lamba 201 wanda shi ma cikin isnadin shi akwai Qabus bin Abi Zubayan sannan akwai Abu Zubayan ya karbo shi directly daga annabi Abu Zubayan tabi'i ne ya akai ga annabi ta ga mursali ne ga irsali kuma ga Qabus ciki da ifancin ya karu da aka bai inganta ba sannan akwai hadisa Abi Layla al-Ansari Imam al-Bayhaqi yazo da shi a cikin Sunan al-Kubra juz'in farko shafi na 138 sannan gashi nan cikin Irwa'ul Galil fi takrij ahadith manari sabil a juz'i na 6 a karkashin hadisi na 1811 wanda cikin isnadin shi akwai Muhammad bin Abdurrahman bin Abi Layla malamai sun ce da'ifi ne lisu ihibzihi saboda mummuna haddashi daga cikin malaman da suka rauna nashi saboda haddashi akwai Abu Zur'a Ar-Razi akwai Imam Ahmad Imam Ahli Sunna wal Jama'a akwai Shu'ba akwai Imam An-Nasa'i akwai Imam Ad-Darqutni duka su yi ma wannan marwayacin taro sun ce da'ifi ne lisu ihibzihi Imam Shu'ba ma yace ma ra'aytu aswa ahibza minhu
ban taba ganin wanda ya fice muna hadda ba. Ma ra'aitu aswa'a hizzan minhu, aswa'a hizzin ko minhu, ban taba ganin wanda ya fice mummuna hadda ba. Ka duba littafin al-mizan, wato mizanul i'tidal fi naqdir rijal na Imam Zahabi juz'i na 6 shafi na 222, sannan ka duba tarfisul habir na Ibn Hajar al-Asqalani juz'in farko shafi na 137, sannan ka duba littafin al-Badr al-Munir na Ibn al-Mulaqqan juz'i na 2 shafi na 478, zaka ga malamai sun yi kace-kace da wannan hadisin. Gashi nan cikin Irwa'ul Galil fi taqrij ahadis manaris sabil. Yace rawa Abu Hafs an Abi Layla qala kunna julusa inda an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam faja al-Hasan faja'a la yatamarragu alayhi farafa'a maqdama qamisihi yace arahu qala faqabbala zabibatahu zabibahu faqabbala zabibahu yace da'ifun akhrajahu al-Baihaqi min tariqi Muhammad ibn Ishaqa sana Muhammad ibn Ibrahim sana Muhammad ibn Imran haddathani abi haddathani ibn abi layla an isa an abdurrahman bin abi layla an abihi qala kunna inda nabi ya kawo hadith yace isnaduhu ghayru qawiyin yace qultu nace wa illatu illa shi ibn abi layla wa huwa muhammad ibn abdurrahman ibn abi layla wa huwa da'ifun li su'i hifzihi don haka bai inganta ba. Na'am, kun ga duk inda hadisi yazo babu inda ya inganta. Nabi ya shine na ƙarshe yazo daga Anas bin Malik, shi ma Ibn Asakir yazo da shi a tarihin Madinatu Dimashq juz'i na 13 shafi na 222, shi kuma yana da fuskoki na da'ifanci guda 5. A takaicen takaitawa cikin isnadin shi akwai wani marwaci da ake kira Al-Yaman bin Sa'id Al-Misisi Ibn Hajar Al-Haythami a cikin littafin shi na Tuhfatul Minhaj ya ce wannan hadisin da'ifi ne. Imam Ad-Darqutni ya da'ifanta shi. Na koma cikin du'afa wal mataruki na Imam Ad-Darqutni na same shi ciki. Imam Ad-Darqutni ya zo da shi a shafi na 206 a ƙarƙashin tarjuma ta 609, yace hadisin da'ifi ne. Kuma wannan marwaycin Al-Yaman bin Sa'id Al-Masisi yace ba tika bane da'ifi ne. Imam Az-Zahabi a cikin Mizanul I'tidal fi naqdir rijal juz'i na 7 shafi na 289, shi ma ya tabbatar da haka cewa wannan marwaycin da'ifi ne. Ibn Hajar a cikin Lisanul Mizan shi ma ya tabbatar da haka a juz'i na 6 shafi na 316, shi ma ya tabbatar da cewa wannan marwaycin da'ifi ne, ba a karɓar ruwayoyin shi. Ga Lisanul Mizan nan na Ibn Hajar al-Asqalani juz'i na 6 ya kawo marwaci wannan hadisin inda yake anfin rauranar da shi dukkanin rauranar suwa. Za mu zo kan shi insha Allah ta'ala. Sa'annan Al-Harith bin Atiyya shi ne da'ifi na biyu da yake cikin isnadin hadisin. Al-Harith bin Atiyya, Imam Ahmad da Imam Saji sauraronar da shi. Kadiba littafin Tahzibu Tahzib juz'i na 2 shafi na 131, Tahzibu Tahzib, Tahzibu Tahzib juz'i na 2
شافي لدليل ثلاثين دنيا ذاك دواء وانا مرويتا الحارس بن عطية ما لم يسرون ندش إلا تأوكو أقوي محمد بن سفيان المسيسي وانا مجهوليني sannan illa ta gaba Ibrahim an-Naqa'i da ya karbi hadisin daga Anas bai taba ruwayar hadisi ga Anas ba wasu malamai ma sun ce bai ma taba ruwaya ga ɗaya daga cikin sahabbai ba illa ta biyar akwai Al-Hasan bin Utayba mudallisi ne kuma ya zo da shi da anana ga mudallis da tadallisi ga majahuli ciki ga inqiza'i sannan ga da'ifai marwaita da ifai guda biyu ciki akwai ko kamshin inganci ga wannan hadisin so waɗannan hadisan su suka yi waɗannan dalilan su suka yi taron Hassan da Husaini da Gambo suka tabbatar da cewa sun kayar da wannan hadisin bai inganta ba sannan cikin hadisin babu annabi ya tsoci zakarin al-Husaini na kalubalance shi in ya kawo mini inda lafazi yake da shi ya tsutsa to zan bar aqida sunna in shiga aqida ko do haka ga hadisi da ifi sannan kuma a karanta shi ma daidai an ki karanta fi aima gudi sai an juya shi an faɗi abin da ba ma cike shi ba haka lamari ne yake don haka kun ga wannan matsala ta cewa annabi ya tsoci zakarin al-Husaini babu ta ko magana ce ƙarya ce babu ta ba ka in ma ya ci gaba da yaɗa ƙaryar in ma ya dawo ya tuba ya gyara duk da yake mun fi son ya tuba mu ba mu son Allah ya yi wani azaba kun ga yanzu mun walwala matsala biyu ko matsala ta uku yace auren annabi an yi shi cikin maye sai da annabi ya sha giya ya yi tatiyar dangin annabi suka sha giya suka yi tatiyar baban Khadija ya sha giya ya yi tatiyar Khadija ita ta aza giyar cikin dai giya aka yi auren ba haka shi yana kokarin kare martaba annabi haka yake fadi to a dama ba zai soki annabi ba zai shiga cikin birnin Kano ya zagi annabi ba babu ta dubar dole sai ya laba da wani abu domin waɗanda suka yi zagi ga annabi ai sun ga sakamakonsu ko to shi kuma yana son ya zaga din don haka sai dole ya laba da wani abu to wallahi yau gaskiya ta riga ta zo in ja al-haq وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا الله مدوكا كنسر كيشي قل جاء الحق كتي قفتيا تازو وزهق الباطل كأريا تاروشي باتا إن الباطل كان زهوقا هذا ما يتوى كأريا روسا سياتي باتا قدو تكيني ya ruwa ce wai ai zama da shi yana so ai zama da shi kaza kaza tun yaushe ake neman zaman wallahi da gwamnatin Kano na bin shawara ta da ni zan za a hada da shi بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون الله بالله دام هكا شأن ان قريانا قسكيا سكي دا انقر ويا آهد كونز قريانا في توات نولي شوية قرياتي يلو كذا قن ان قريانا تاداتكي
ta dafe kiya ta ruga da gudu daga a hutar da kowa sannan malaman da yake lissafi ya ce da wani zai zama da wani zai zama da wani zai zama waje ba kaida shi a wada zai ba mutane kaida sannan ya ce waɗannan malaman su suka taba shi to ba su suka taba shi ba malaman da sati duk suke mayammai da raddi ya san su ba waɗancan bane waɗanda ya lissafa can cikin karatu can ba a rasa bane wasu kaɗan ƴan maganganu kanshi suka wuce amma inda waɗanda ke magana a kan shi ne dare da rana to samari ne an gane samari ne su suke magana a kan shi masu ƙananan shekaru ne ba tsofaffi ba Allah madaukin sarki ya ce innahum fitiyatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda rabbatuna ala qulubihim idh qamu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'a min dunihi ilaha لقد قلنا اذا شططا وهكا ودنن فتيتن دين نان داي يزو يزونا دسو ني غاني نان نا ايشي شي ريغا دا وندو دا بابان سنن والله انا تبتن مكو منتي 30 سن يوا zai miki wankin babban bargo to gashi ya ce aure annabi wata kila ta tafan sunna ya gani to malaman sunna suka zo da ruwayoyi da ifai sai su karantar da kai cewa ga abinda aka faɗi game da annabi kai ma sai ka kiyaye ko gobe in ka je ne batacci ya kawo sai ka ce to ai na riga na ji wannan hadisin da'ifi ne yanzu sai mu dauko sunan al-kubra na Imam al-Baihaqi mujallad na 7 shafi na 220 sai mu fara da hadisi na 13,746 mu fara da na 13,747 ma mala ya ce akabarana abul husayn bin al-fadl al-qattan akabarana abdullahi ibn ja'far akabarana abdullahi ibn ja'far ibn durustuway haddathana yaqub ibn sufyana haddathani ibrahim ibn al-munzir haddathani umar ibn abi bakr al-muammali حدثني عبد الله بن ابي عبيده بن محمد بن عمار بن ياسر انا ابيه ام مكسن عبد القاسم مولى عبد الله بن الحارث بن نوفل ان عبد الله بن الحارث حدثه ان عمار بن ياسر ذكر قصه تزويج خديجه فذكرت سيتا امبشي قصه ذات نان داي ان ها كلم منينه قصه شي aka zo da ita cewa Khadija al-Kubra ta ce ta ce ma babanta inna Muhammadan ya khatabuni cewa Muhammad yana neman aure na fazawwijuhu don haka ka auren mai da ni wannan lokaci ya kasance lokacin jahiliya ne domin to annabi bai ba saukan mishi da wahayi bane ko malaman tarihi sun ce yana da shekaru 25 ba fara saukan mishi da wahayi ba sai da kai shekaru nawa sai da kai shekaru 40 don haka lokacin jahiliya ma giya haram ce kun ga ba haram ba ce kai har aka shigo lokacin musulunci ma ana shan giya ko sai daga baya a hankali Allah ya haramta shan giyar a karon farko Allah madaukakin sarki wamin samaratin nakhil takaram
ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون كاغنا الله مدكين سكينا أمبتون جي أود سكي تدبينو ba za a ambace yadda suke yin ta ba domin kada wasu su koya to giya shi ake ta dabino suna da abin sha Allah madaukakin sarki yake da kuma arziki mai kyau cikin giyar giya fa kaga wannan gabanin a haramta ta ne ko haraka ambaci cewa arziki ce kuma abin sha ce daga baya da tafiya ta yi tafiya malamai suka karantar da wani ya zo yana sallah sai ya riƙa faɗin maganganu waɗanda bai san abin da yake faɗi ba sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da aya ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu ssalata wa antum kuffar حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا Allah rahmadi Allah ya baka albarka amin wato ana Allah madaukakin sarki ya kira ga mu'minai bai haramta musu shan giyar duka ba yace la taqrabu ssalata kada ku kusanci sallah wa antum sukara alhali kuna masu mai hatta ta'lamu ma taquluna har sai kun san abinda kuke fadi to daga wannan lokacin sai zamantu giya ta haramtu a shata lokacin sallah duk yanda za ka shan giyar ka sha amma ka tabbatar da ko da lokacin sallah ke yi ka fita daga cikin maye wanda daga baya shi Allah madaukakin sarki ya haramta giyar ga baki daya ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijis min amalish shaytan فاجتنبوه لعلكم تفلحون ما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون to da aka saukar da wannan ayar shi aka bar shan giya ga baki daya dukkanin masu giya suka fitar da giyar su suka zo suka faffashe ta akai daidaide da giya don haka a wannan lokacin giya haramun ce kun ga ba ko haramun bace to amma dai don yayi suka sai dauka waɗannan hadisan kuma waɗanda babu wanda ya inganta cikin su hadisai ne da'ifai don ya soki malaman sunna dama aikin shi kenan mun ji dai irin suka da imamu malik bin anas alimul madina amirul mu'minin fil hadis tanki bakin take yan kamishi ga ka cikin tasha a ce ba muta nauyi ba kon mai doki a baka ci a ba dokin ka fiya fiya mai kashe kwari jaki da tozo bakin take a ruwan to Khadija ta nemi ubanta ya auren mata da annabi wa kana abu hayyar gabu shi kuma babanta ya kasance yana kyama an yi zawujau na ya auren mu annabi da ita fa sana at'aman wa sharaban don haka sai ta dafa abinci ta hada abin sha fa da at'abaha
ta kira babanta wa nafaran min quraishin da wata jama'a ta quraishawa, wanda sai ce wannan jama'a ta quraishawa shi ya fasara su, ya san ko su wane ne, ya ce iyayen annabi ne da kuma shi kanshi annabi. Fada'imu suka ci wa sharibu suka sha hatta samilu, har sai da suka bugu. Faqalat Khadijatu li abiha, sai Khadijatu tace ma mahaifinta, inna Muhammadan yaqtubuni, to dukan Muhammad yana neman aure na, fazawwajahu, ka auren mishi. To tunda ya bugu, fazawwajaha iyyahu, sai ya auren mu annabi ita. Faqallaqathu, za ta fita sai mishi turare, wanda ake samu iyayen ango, iyayen amarya in an yi aure. Da an sama wannan turaren, ga al'ada ta nuna cewa ta aurar da diyarka. Wa albasatuhu hullatan, ta sanya mishi hulla, jubba. Wa kanu yasna'una bil aba'i, sun zamo suna aikata haka ga iyaye, idza zawwaju banatihim, idan suka aurar da iyayensu mata. Falamma suriya anhu sakaru, sukaru. Falamma suriya anhu sukuru, lokacin da wannan mayen ya ainihin yaye gare shi, aka yaye mishi shi, ya dawo hankali ne, nazara sai ya dubi, fa idza huwa mukhallaqun, sai gashi an samu irin wannan turaren wanda ake sama iyayen amarya, kuma alaihi hullatun, gashi yana sanye da jubba. Fa qala, sai ce mata, ma sha'ani, wani ya faru gare ni? Qala, fitacce, zawwajtani Muhammad ibn Abdullah, ai ka aurar da ni ga Muhammad ibn Abdullah. Fa qala, sai ce, ana uzawwiji yatima abi talibin, e yanzu ni zan ba maraya Abu Talib dana diyata? Faqala, sai ce, la a'a, wallahi ba zan bayar ba li amri. Faqala Khadija, sai Khadija ta ce, amma ta sahayi, e ba za ka ji kunya ba? Turidu an tusaffiha nafsaka, kana son ka wutar da kanka ka nuna kai wawa ne, inda Quraishi a gun Qurayshawa. To ka biro nasa, kana son ka ba mutane labari ne annaka kunta sakaran, cewa kai ka zamo cikin maye. Falam tazalbihi, kai ka zamo cikin maye, ka aurar da diyarka, za ka yi abin kunya idan kai haka. Falam tazalbihi, Khadija bata gushe ba tana lallashin mahaifinta hatta a tsara hasi da tabbatar da auren. To kun ji abin da ke ciki ko? To ciki isnadu wannan hadisin, akwai Abdullah bin Abi Ubaid al-Anasi, wanda majhulul hali, sannan akwai Umar bin Abi Bakrin al-Adawi, wanda mataruki ne, ga mataruki ga majhuli ciki isnadi daya. Wannan hadisi wani iri ne? Hadisi ne da'ifun jiddan, ba da'ifi kawai ba, da'ifun jiddan. Sa'annan isnadi na biyu ya zo daga Abdullahi ɗan Abbas, amma sai aka ce, fi ma ya hasabu Hammadun, cikin abinda Hammadu ka zato, cikin marwata hadisin nan akwai Hammadu bin Salama bin Dinare, to bai tabbatar ba zato yake yi, cikin abinda yake zaton ya ruwaito an Ammar ibn Abi Ammar, daga Ammar ɗan Abi Ammar. To Hammadu bin Salama tashin farko a guri ne da ifi ne, kuma da ifi mai mummunar da'ifanci, ya yi littattafai, ya yi wa'azoza, karance-karance da muhadarori inda yake nuna da'ifancin Hammadu. So kai da kai yadda da da'ifancin Hammadu, kana ɗaukar hadisin Hammadu? Kun san haka na al'amarin shi yake? Kun san lokacin da aka kurbatso shi, aka ce mishi, ya ce in an kashe shi, an kashe annabi Muhammad, makinya ya gyara, sai ta samu wani hadisi inda aka cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ai da ni da sunnata abu ɗaya ne, wanda duk ya kashe sunnata ya kashe ni, da aka shi as-sunna. To wannan hadisin ya bi ta kan Ikrima Maula ibn Abbas, gare shi Ikrima al-Barbari da ifi na wadda'un ne. To kaga ya ɗauko hadisin wadda'un, yana ƙoƙarin ya kare kanshi da shi. To yaje ya ɗauko hadisin wasu daga cikin marwaita waɗanda ba wadda'un ba a guri ne,
domin a gurin shi Ikrima maƙaryaci ne. An gane? Sannan mu tafi akan cewa ma hadisin ya inganta a guri ne shi as-sunna. Akwai wani mutum ɗaya a duniya wanda ake kira sunna? Kawai ya miƙa wuya ya ce ya yi kuskure. Domin magana ce wadda billahi al-azim ridda ce. Barin musulunci ne. Annabi ba abin wasa ba ne. A kan wannan magana sai a jarabci Najeriya da bala'i nau'i daban-daban. To Hammadu bin Salama ya samu ikhtilafi a ƙarshen rayuwarshi. Da haka irin su Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim da sauransu waɗanda suka zo da hadisan shi sai sun tace. Sun ɗauko hadisan shi inda bai samu ikhtilafi ba sannan su ruwaito. Amma inda ya samu ikhtilafi ba a ruwaita hadisi gare shi. To wannan hadisi yana daga cikinsu. An fahimci wannan? Sannan gashi yana zato. Bai ko tabbatar ba. To sai je don ta dalifi da mugunta sai ɗauko magana Imamul Haythami. Imamul Haythami yana cewa rijaluhu rijalus sahih, mazaizan hadisin mazaizan sahih. To in an ce mazaizai ne na Sahihul Bukhari ko Sahihul Muslim, shin shi ya nuna cewa hadisi ya inganta? Aje an koma an cika ka'idodin inganci ko? Ya zan babu inqita'i ciki isnadin. Sannan ya kasance babu illa ciki. Kuma ya kasance ba shazi ba ne. Ko ba haka yake ba? Mun san ka'idodi na inganci isnadi. Ko kuma na ingancin wal awwalu. Samu sunan ila sahihin wa da'ifin wa hasan fal awwal muttasil al isnadi bi naqli adlin dabit al fuadi am mithlihi min ghairi ma shuzuz aw illati qadihatin fa tu'zi. Yana cikin alfiya ta Imam al-Iraqi. Don haka bai ce ingantacce na ba. Sannan Imam al-Haythami a cikin littafin shi na Majmu'u Zawaid an same shi yana yawaita kurakurai game da hadisai. Ba dan da babu lokaci ba, da zan baka hadisi na wani rajul inda nan yake zuwa ya ce siqa ne, nan ya koma ya ce da'ifi ne, can ya koma ya ce kaza ne. Don haka mutum ne cikin ma littafi ɗaya haka yake. An gane? To balle ya ce rijaluhu rijalus sahih shi kenan. To ai kamin ka je ga rijaluhu rijalus sahih ya kamata ka je ka binciki isnadin hadisin cikakken bincike. Sannan hadisin na da Hammadu bin Salama. Hammadu bin Salama yana daga cikin marwaitan da ka tsana a duniya sama ga kowane marwaici. Ga hadisin na a cikin Al-Musnad na Imam Ahmad a juz'i na biyu shafi na 584, hadisi na 2851 da 2852, babu wadataccen lokaci. Wannan ya nuna cewa wannan magana da ka ɗauko magana ce mai rauni. Malamai sun riga sun bi ta kanta sun san ba ingantacciyar magana ba ce. An fahimta? Da ka je ka lalabo magana wadda bata inganta ba, ka jingina ma Annabi kana ta kufan baki. Kai ba ka zuwa ka nemo inda aka yi Annabi ka faɗi. Kai kullum bakinka ya fi maka zuciyarka ta fi jin daɗi ka faɗi inda aka soki Annabi. Ka je ka ɗauko hadisai da ifai ka riƙa aiki da su a haka. ولتعرفنهم في شدة والله يعلم أعمالكم. دا ما كلام رئيسي يكي أكوينا قرآن تونا موسو أسير يكي أكوينا حديث تونا موسو أسير يكي
Haka ma na hudu akwai cewa annabi na kallon al'aura Anas bin Malik. Annabi ya tarar da Anas dan Malik yana wanka, yayi mai tambayoyi daga ƙarshe yana kallon fa Anas irara la hawla wala quwwata illa billah. Gashi nan cikin tarihin Madinatu Dimashq a tawani nuskar mai bugun juz'i 37 juz'i na 23 za ka same shi wuraren juz'i na 46 a cikin mai 85. Alƙashin tarjama ta 2063 tarjama Ali bin Muhammad bin al-Qasim bin Balag Abul Hassan al-Muquri wanda imamu jami'i Dimashq tuwa ƙarƙashin tarjama shi in ka buɗe shafi na 760 za ka ga ya kawo isnadi har zuwa ga Anas bin Malik cewa da kala alayya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi yawmil juma'a wa ana afidu ala alayya shay'an min al-ma'i fa qala li ya Anas غسلك للجمعة أم للجنابة فقلت يا رسول الله للجنابة فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أنس عليك بك ذاك ذايدي هزوك أرشا حديث سبود لوكتي أنا تقودا مني لا تكرر أنا تقودا مني لوكتي شو أمون ذو الله إسك أنس ناوانكا يتي ياكي أنس شو وانكا نغناك نجمعة ني كوكو وانكا جنباني sai Anas yace ya rasulullah ballil janaba na janaba ne don haka sai annabi ya nuna mishi yace sai ka wanke wuri kaza a cikin hadisin wanda dake kalli lafazin hadisin zai ga babu wanda yace annabi ya shiga cikin yauce inda Anas hasali ka fassara hadisi akan annabi ya iske Anas na wanka bayan Anas ya gama wanka ya fito sa'annan manzon Allah ya tambaye shi yace ya kai Anas wankan juma'a ko na janaba yace mai na janaba sannan yace mai to zo zauna nan kusa garin ya zauna kusa da annabi ya karantar da shi yace mai in za ka wankan janaba sai ka wanke guri kaza ya fada mishi guri 12 7 suna ga fuskar shi 3 suna ga kirjin shi 2 kuma suna karkashin shi to shi da tashi zai ce manzo Allah cikin yauce ya shiga ya iske Anas sannan ya ce ma Anas na tsirara ya ce zo ka zauna kusa garin sannan kuma practically ya sa hannu yana nuni yana taɓin gurare jikin Anas yana faɗin sai ka wanke nan kuma daga cikin wuraren akwai an ambaci haccen ƙasa wajen dubura ƙarƙashin cinyoyi kaga in ya sa hannu ya kai hannun ga Anas so Ibn Asakir da yazo da hadisin kun ga dai ga lafazin hadisin da yake ko ya jiye lafazin hadisin to kuma sai Ibn Asakir yace haza hadisin munkarun bimarati yace wannan hadisi munkari ne number 1 ko a munkarai yace number 1 ne yace gaba da kawo bayani sannan yana cikin silsilatul ahadith da'ifa shi ma ayi kace da hadisin bai inganta ba don haka abinda hadisi ya faɗi daban abinda ya faɗi daban sannan inda ya karanta hadisin nan gurin ba a je ko ina ba cikin wannan shafin nan Ibn Asakir ke cewa haza hadisun munkarun bimarratin nan gurin ba a ma ɗaga ba amma ya ƙi faɗi dama abin ya mai daɗi ko kuma shi kullum tunani daidai ya zai yi ya yi ma annabi mummunar fassara annabi sallallahu alaihi wasallam
ya karantar da mu wani hadisi, mun karanta shi a cikin sunan Ibn Majah. Imam Ibn Majah yana cewa haddathana Muhammad ibn Bashar sana Yahya ibn Sa'id an Shu'ba an Amr ibn Murra an Abi al-Bukhtari an Abi Abdurrahman as-Sulami an Ali ibn Abi Talib kun jima daga Ali dan Abi Talib qala idza haddathtukum an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hadithan. Ali yace idan na ba ku hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaza hadisi yana iya dauka fasara biyu, mummuna fasara da kyakkyawa. Yace to fazannu bihi allazi huwa ahnahu wa ahdahu wa atqahu. Yace to ku yi ma manzon Allah zaton fasara wadda tafi zama shiryayya, wadda tafi dacewa da shari'ar Annabi, da girma da mutuncin Annabi, da kuma ta kawairin ta Annabi. Ko yace ta fassara, fassara wadda za ta nuna mai ta kawani. To wannan hadisin ko da a ce ya inganta, in za ka fassara sai ka fassara cewa ya iske Anas na wanka. To bayan Anas ya gama wanka ya fito, sannan manzo Allah ya karantar da shi daga ce manzo Allah ya iske cikin yauci, ko babu lafazin ya iske cikin yauci. An gane wannan? Kaga da Ali ibn Abi Talib na karantar da mu yadda ake fassara hadisi Annabi, ko fassara daga Ali yadda ake fassara hadisi Annabi. To amma kaidar fassara gare shi tashi ta kanshi, wanda ta saba ma kowa duniya, da an kawo hadisi daga Annabi to zai kokari yayin tunanin fassara mafi muni wanda ke nuna babu takawa, babu tsoro Allah, babu mutunci, babu zama ya adam ma cikin ta, ya jingina mu Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yau kuma haifinka na sa gaba da duk yayi abu imai mummunan fahimta, da duk aka yi abu imai mummunan fahimta zaka ji dadi. To na karshe wanda Annabiyar da lokaci ya tai hadisan bire, sahabin da tabi'in da yake lokacin jahiliya, tabi'i ne muhdaram. Idan mun ce muhdaram, wanda ya zamani da Annabi amma kuma Allah bai albarkace shi da samun haduwa da Annabi ba, to haka bai zama sahabi ba. Mun san mun yi karatu a cikin rayuwar sahabbai, ko na mutanen da suke ta dauko tafiya su zo ga Annabi. Akwai wanda yana kawo bayan garin Madina, sai aka faɗa mishi cewa ai an dawo jana'izar Annabi yanzu, shine dalilin da yasa bai ga Annabi ba, bai zama sahabi ba. So wanda duk ya zamani da Annabi bai ga Annabi ba, ana kira ne muhdaram, ko a cikin tabi'ai. To wannan wani sahabi ne, wani tabi'i ne wanda ake kira Amr bin Maimun, wanda ya yi zamanin jahiliya amma bai ga Annabi ba har Annabi ya bar duniya. Yace ra'aytu fil jahiliya, na gani a cikin jahiliya kiradatan wasu birai azzanat, ɗaya daga cikinsu ta yi zina, faraja muha suka jefe ta. Yace farajamtu ha ma'ahum, sai ni ma ne taimaka musu aka jefe ta tare da ni. Shina yace ashe sahabin shi ma ya zama, shi wannan tabi'in shi ma ya zama biri tare da su kenan. Yace ba a yi ba wannan ƙarya ce, wai birai. Yace to birai aure suka yi balle a ce sun yi zina? Yayi wannan ne don ya kare ta hadisi, yana cikin Bukhari. An fahimci wannan? Shi ne hadisi na 3849 a cikin Sahihul Bukhari. To dai ya kare ta wannan Amr bin Maimun, sannan kuma ya kare ta da Bukhari, ya nuna akwai zaifi hadisi cikin Bukhari. Sai muka ce ƙaryarka, domin ku bere da ka sani, malaman kimiyya na zamani sun tabbatar da cewa suna kashe mazinata a cikinsu. Duk inda bere suke suna da abin da ake kira territory. Akwai fili wanda bere suka ware, dangi guda nasu ne. Cike akwai namiji wanda shi ne babban namiji, shi ake kira dominant male, kamar yadda magidanci yake a gida ne. So wannan dominant male shi ɗaya ke da damar ya sadu da
birare waɗanda a cikin wannan gurin. To idan wani ya tsallako ya sadu da wata, za su je su kashe wannan, za su tarmi in sun gan shi. Idan wata daga cikin su ta tsallaka ta je aka sadu da ita, malaman kimiyya suka tabbatar da in ma ta je wani guri ba a san inda ta je ba, in ta dawo halle ƙyan bayan ta suke yi suna tattabawa don su gane cewa shin ta je ta yi zina, in ta yi zina za su kashe ta. Wani lokaci su far mata da bugu, wani lokaci su kaɗo ta bisa icce, wani lokaci kuma su sa dutse su jefe ta. To Amr bin Maimun ya tarar da su suna haka, shi ma ya ɗauka aka jefa tare da shi. An fahimta? Wannan ba wata magana ce mai nauyi ba. To amma ya ɗauka don ya ci mutuncin Bukhari, ya nuna cikin Bukhari akwai ƙarerai da tatsuniyoyi. An fahimta? Sannan tura wanda kake son ka biya ma buƙatar su, ga su sun kunyata ta a nan, sun tabbatar da wannan. Wanda duk zai je na Joe Wild da sauransu zai ga labarai irin waɗannan, ga su nan an yaɗa tuni sun bi duniya. Sa'annan ƙarƙashin wannan ne yake cewa kuma cikin Bukhari an ce wa duk inda ka ga damo to ba Yahudi ne, duk inda ka ga tsira ba Yahudi ne. An fahimta? Birai ma Yahudawa ne, Allah mai birai. To kaga rashin ilimi, da yana da ilimi da kai cune da bai wannan maganar ba, ya koma ya zauna a karantar da shi Sahihul Bukhari karatu na gaskiya, ya fahimci abin da ke cikin shi. Asalin maganar ta samu asali ne daga aya ta 65 a suratul Baqara. Allah madaukakin sarki yace walaqad alimtumul ladina tadawlu wa laqad alimtumul ladina tadawlukum fis sabiqi faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Allah madaukakin sarki yace walaqad, kuma tabbas kun sani, alimtum kun san, allazina aka da minkum fi sabti, waɗanda sun ka tsallake iyaka a cikin ku aini na asabar, an hana su kamar da malaman tafsiri suka tabbatar, an hana su yin sura na asabar, suka je suka yi wata dubara ta yin su din a gurguje. To Allah za su wawayo, kaga mahalicinka ba za ka yi mishi wayo ba. Don haka faqulna lahum, sai muka ce musu kunu qiradatan, ku zamo birai kasi'ina, wulaƙantacce. Sai aka mayar da su suka kasance birai. To sun koma birai, shina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari yadda aka yi suka koma birai. Kabila guda ce, unguwarsu ɗaya sun ware unguwarsu cikin garin nasu, gari ya waye ko da aka lalaba babu kowa cikin unguwar, duk sun waƙe sun zama bare sun waƙe. Annabi yake fuqidat ummatun min bani Isra'il, an waye gari an rasa wata al'umma cikin bani Isra'il. La yudra ma fu'ilat, ba san me aka aikata gare ta ba, ko kuma la yudra ma fa'alat, ba san abin da ta aikata ba. Yace wala araha illa al-fa'ara, ba na ganin wannan al'umma kila face an mayar da su beraye. Yace ba mamaki, ala tarawna ha idza wudi alaha albanul ibli, ba ku ganin bera ɗan azami shi nonon raƙumi, lam tashribuhu, ba su shan nonon raƙumi. Wa idza wudi alaha albanul sha'i, in an aza musu nonon awaki sharibatu, sai su sha shi. Kun ga Yahuda ba su shan nonon raƙumi ko? To shi ma bera bai shan nonon raƙumi. Sai Annabi ya ce ba mamaki kila haka ne, bai dai tabbatar ba. Tashin farko ne ya kai muku. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari hadisi na 3305, Sahihu Muslim hadisi na 2997. An fahimta? To daga nan Annabi na kan wannan fahimta, ba mamaki an mayar da su ƴan gahalittun, ko banda birai an mayar da wasu beraye, saboda suna da kama da beraye. Yace wata rana utiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam bi dabbin, sai an kazo mu Annabi da damo, fa'a ba an yi akula minhu, sai Annabi ya ƙi cin naman damo. Wa qala, yace la adari
la'allahu min al-qurunin lati mulsikhat, yace ban sani ba shin damo yana cikin al'ummomin da sun ka wuce waɗanda an ka shafe an ka mayar da su wasu dabbobi, don Allah ya shafe wasu al'ummomi ya mayar da su dabbobi, yace ban sani ba ko suna ciki, la ajali yace ban sani ba. Yana cikin sahihu Muslim hadithi na 1949. To tafiya ta ci gaba da tafiya, annabi na bisa wannan ra'ayin sai Allah ya aiko mai wahayi cewa ga yadda gaskiyar lamari yake, ai waɗannan al'ummomin da an ka shafi aka mayar da su suka koma wasu dabbobi ba su wuce kwana uku sun mutu, don haka ɓeraye da birai da sauransu duka ba al'ummomin da aka shafi ba ne. Sai annabi ya zo ba su labari, ya ce ga wani labari fresh, ya ce inna Allah lam yuhlik qauman, Allah bai taɓa halaka wasu mutane ba, aw yu'azzib qauman, ko bai taɓa azaba ga wasu mutane ya juyar da su ya mayar da su birai, ko ya mayar da su su koma ɓeraye, ko ya mayar da su su koma damo, wa yaj'alu lahum naslan, sannan ya sanya musu zuri'a, ya ce wa innal qirada, lallai birai wal qanazira, da aladai kanu qabla zalika, ai sun kasance tun gabani a juye bani Isra'ila a maishe su birai, ko akwai birai, an fahimta? Don haka annabi ya karantar da dukkanin wata al'umma wadda an ka shafi, to wannan al'ummar ba ta wuce kwana uku Allah madaukakin sarki zai halakar da ita, an fahimci wannan? Don haka ko da annabi ya bar duniya ga abin da ya bar duniya a kai shi nan, da farko ya ce ban sani ba kila ko da ko ɓerayen nan al'umma bani Isra'ila na da aka halakar, ya ce ban sani ba damo ko na cikin al'ummomin da aka halakar can, to sai Allah ya kawo mishi wahayi tunda bai sani ba, sai Allah ya kawo mishi wahayi, to ga da labari yake, in an ce ku zama birai da kun zama birai bayan kwana uku za ku mutu, in an ce ku zama aladdai da kun zama aladdai ba ku ci kwana uku, in an ce ku zama damo ko ɓeraye ba ku ci kwana uku, don haka ɓera ɓera ne, damo damo ne, biri biri ne, alade alade ne. An fahimta? Don haka akwai wani abu mai muni nan? To Turawa da yake son ya kare cewa suka yi ma annabi Adam ba shine kakanmu ba, cewa sun kaɗa Adam daga biri yake, sannan da kifi da ɗan Adam da jaki da kare da doki da Musa da alade da icce, an fahimta? Da haki da dukkanin wani abu mai rai suka ce asalinmu guda, sannan mu dabbobi daga ruwa muke, ɗan Adam ma daga ruwa yake, sanda yana cikin ciki cikin ruwa yake, sannan yana da bindi sanda yana cikin ciki irin na kifi, sannan kuma yana da mashaƙar ruwa cikin hanci gills sanda yana cikin ciki, suka ce ontogeny recapitulated phylogeny. Don haka wannan na nunin cewa ɗan Adam asali ne da cikin ruwa yake, sannan ai zamanin da ko cikin ruwa ɗin ba dabba ba ne, shifka ne, akwai shifka ta harko da an ta fara samuwa cikin duniya, don haka mu shifkoki ne. Kaje ka karanta theories of evolution, theories of organic evolution, kaje ka karanta ra'ayoyi irin nasu Charles Darwin, irin nasu Erasmus Darwin, irin nasu Alfred Russel Wallace, irin nasu Jim Baptist Lamarck, gabanin ka zo ka yi magana, haka kun san ya magana akan kifi ko? Wanda bai da ilimi mai tsala zaratin game da wannan kifin, sai an je internet an yi shi printing, to idan yana son wannan ya zo ya ɗebe girman kai, ya zo ya duka ya ce bai sani ba, a karantar da shi, sai mu zaunar da shi a gwada mishi komi tiriyan tiriyan. Za ka insha Allah ta'ala yau a nan za mu kammala karatunmu na farko mai suna jana'izar aƙidar ƴan kogo, wadda kuna gani ga littafin intanet ba ka mai mata wanka ba tukun.
ɗaya mata wanka za mu juyar da ita yamma, ba sallah za mu yi mata ba. Za mu aika makabarta ta Krista mai mata turbuda irin turbudar jaki. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.